Na ce wai da gaske mijinta ya mutu ne ko kuma kawai filan ne? A'a mutuwa a'a ba mutuwa ba kawai filan ne. Wannan su ne abubuwan da suke ta yawo a zukatan mutanen da suke kallon fim ɗin ƙaddara. Suna ganin Alinuhu ba mutuwa ba kawai filan ya haɗa domin 'yan uwansa da kuma mahaifiyarsa hankalinsu dawo su san abin da yake yi musu daɗi. Bisa dukkanin alamu yarinyar nan fa in ba ku manta ba ita ce Basma, wanda ta yi wani fim mai suna Basma a lokacin tana ƙaramar yarinya. Kun ga dan ta yi acting irin wannan ba abin mamaki ba ne, dama abin a jininta yake. Shi kuma Alinuhu har ga Allah irin inda ya samu matsala tun a farko da iya yadda cewa mahaifiyarsa duk abin da ranta yake so sai ya yi. Kun san irin mutanen da suke biyayya ga iyayensu ba sa taɓa ganin laifinsu, ko da a ce iyayen sun yi musu laifi ba za su iya tankawa ba, amma sakin da yi mata ba ƙaramin kuskure ba ne. Bai kamata ya sake ta a irin wannan lokacin da ake tsaka mai wuya ba. To amma tunda mai faruwa ta faru, sai dai mu masu kallo mu tsaya mu ga wane ne miji na huɗu. Tunda a halin yanzu ta auri maza guda 3 kuma duk ta fice, to yanzu waye miji na huɗu da zai zo? Shin me shinku ne ko kuma wane ne? Shi ne abin tambayar. Su kawai 'yan nan yayin nasa guda 2 da ya kule da su irasa ya zai da su, yana musu kara saboda Hajiya mahaifiyarsu. To amma a halin da ake ciki ya kusa ya ɗauki hukunci, domin abin da zai biyo baya ba abu ne mai kyau ba. Duk da ma wasu suna ganin fa kamar fa ba fa mutuwa fa ba. Wannan wani shiri nasa ne saboda takaici ya yi masa yawa, amma akwai lokacin da zai bayyana kuma za a fuskanci abin da isa yi hakan. Wato har ga Allah mu muna tausayin ita wannan baiwar Allah Maimuna, saboda kuncin da take sha ya yi yawa. Iyayenta ma har sun sare, ita a kan kanta ma har ta sare, ta ji komai ya fita a cikin ƙoƙon kanta. Da bakinta ta faɗi cewa bata samu miji na garba a duk auren da ta yi sai akan Alinuhu. To amma shi kuma mahaifiyarsa ta matsa sai da aka sake ta. To yanzu ta yarda cewa kenan akwai soyayya. To wani abu da muke so ku sani, duk auren nan fara ta yi guda 3 nan, kowane namiji a ciki fa yana santa. Idan ba ku manta ba, Adam Zango ina santa amma zargi ne isa ta bar gidansa. Zahraddeen yana santa amma rashin ibada isa ta takura masa, ita ma har ta bar gidansa. Alinuhu shi ma ina santa amma mahaifiyarsa ta saka sai da ta sa ta bar gidansa. Kun ga kowa akwai wata rana da zai dawo ice shi kuma ina santa, ko da a ce tana gidan wani ko kuma ta haƙura da aure har abada. Su sai sun dawo daga baya sun nemi soyayyarta. To kuma an ce ruwan da ya rike ka shine ruwa, ita kuma ba za ta iya jura ba. Amma dai yanzu muna ta ganin kuncinta ina bayyana, muna ganin abubuwan da ake mata na rashin kyautawa, kuma mu ma akan kanmu ba ma jin daɗi ganin ta a cikin irin wannan yanayin. To amma ya muka iya, dole a haka za mu ci gaba da ganin ta har zuwa sanda darakta zai ba da dama a wanke ta a dawo ana ganin ta tana cikin farin ciki. Kun san ita rayuwar nan an ce kaman karma take, duk abin da kai sai ya dawo ma. To ita ma kaman haka ne. Wato sanda za ku ga tana farin ciki su kuma sauran kunci za su yi. Su ko wannan yayye nasa da kuke gani ba ƙaramin takaddiran mutane aka yi ba. Ita ma mahaifiyarsa bata kyauta ba, kuma dama ita haka acting ɗinta yake. In dai ga Hajara Usman a cikin fim, to ana so a nuna cewa ba ta goyon surukarta ne, ba ta goyon bayan surukarta. Domin duk inda Hajara Usman take kowa ya santa da masifa da kuma inda ta tsani suruka. Sannan tana ganin cewa kullum suruka za ta mamaye mata ya, har abin ya bi jikinta ma. Wani sa'in idan kana kallon fim na Hajara Usman kai ka rantsi da Allah da gaske ne haka halinta yake, amma tsabar iya acting ne. To wannan shine, mu tara a gaba domin sanin abin da zai faru. Wannan dai shine audio concept review explain na wannan shiri namu mai albarka, wanda za a tara a gaba insha Allahu. za a ga mamaki da kuma alfanun abin. Sannan kowa yanzu tsinkayar da yake da jiran da yake shine ga wani hukunci ne zai biyo bayan mutuwar Alinuhu. Shin da gaskiyan ya mutu ko ba mutuwa ba? Mu dawo mu kalli Nafisa, wanda ta zama abin tausayi. Kuncin rayuwa ya mata yawa. An ce dai rana zafi inuwa ƙuna, babu inda za a yi rayuwa ta kasance a haka da wannan tashin hankali da take ciki. To yanzu da ta dawo gida da munafurcin 'yan unguwa za ta ji, ko kuma da neman sabon mijin da zai aure ta za ta ji, ko kuma a'a za ta yanke hukunci a ranta ne cewa ta gaji da aure ba za ta sake yin aure ba har abada.
Wayannan su ne abubuwan da suke zuwa kunnena. Amma ni na fi tsoron ma abin da mutanen unguwa za su ce akan fitowar ta da ta yi daga gidan mijinta a wannan karon. Duk da ma dai ya ba ta kuɗi ta dawo da shi. To amma mutanen gari kun san ba a raba su da munafurci. Duk da dai an sanya mahaifiyarsa take. Amma sai an ce a ita ce ba ta da gaskiya dama ba ta son zaman aure. Wasu ma in suka tashi a magana za su iya cewa ai baƙin jini ne da ita. Duk inda ta yi aure sai ta fito. Saboda haka gara kar kowa ya aure ta. Amma dai sai a next tukun za a fuskanci abin da ake buƙata. To wannan shine ƙarshen program namu da muka kawo audio. Yauwa a yi mana subscribe.